Aisha sarauniya humaira kyakkyawa a dangare. Doka minni tambari na wage Aisha sarauniyar mata, mai cikar kamala humaira ga baitin kijar mata. Ga ilimi na boko da na addini ta yi rata, jiniya a barwa gwamna in kaji tambari masarauta. Tana da san al'umma humaira ba ta kyamar kowa, babu girman kai gare ta Aisha humaira san kowa. Sannan ga kyawun ɗabi'u Aisha humaira yar baiwa, fara mai farar zuciya humaira kyakkyawa a dangare. Ina gwanar wani gatawa Aisha humaira giwar mata, kin ji fice cikin mata kin ca gaban cikin rata. Jajirtatta humaira giwa na gaice ki jarumata, kin zama madubin dubawa Aisha humaira autar mata. Aisha humaira mai kyan hali waƙar kini na tsara, kyawun ado da kyawun sura Aisha tukin fice saura. Tauraruwa cikin mataye humaira mai kyawun sura, sarauniyar kyau na gaishe ki Aisha tukin fice tsara. Waken soya kin gagar gwari kin ca gaban cikin rata, mai tarin dubun masoya gunata mai rubin bambanta. An jarumar kwarai a kanewar Aisha mai rikin ɗaututa. Aisha Ahmad Idris guda kin fice dare, mai gaskiya da rikon amana na ɗauka tamburan girma. Dubu jiran guda yar Ahmad na miƙa jinjina nema, anan zan dakata na huta a cikin waƙar ki mai halin girma. Ibrahim ne na Kude ringem na doka tamburan ki mai kima. Aisha sarauniya humaira kyakkyawa a dangare.